Na ji labarin rasuwar tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan Muhammadu Buhari. Allah ya gafarta masa. Allah ya sa ya huta. Nafsin za a yi kace mauti. Duk mai rai mamaci ne. Saboda haka ba wani abun mamaki ba ne, saboda Allah ya karɓi bawan shi. Mu dai addu'a da muke mai Allah Ubangiji ya ji kansa da gafara, Allah ya gafarta masa. Allah ya ba dukkan ‘yan uwa musulmi hakuri rashin sa. Ina cikin dubawa ne na ga sakon an bayyana rasuwar shugaban ƙasa, nan ma na tabbatar da ya rasu, da na ɗauki abin kamar jita-jita. So Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Duk wanda suka rasu Allah ya ji kansu, Allah kuma ji kan iyayenmu. Kuma Allah ya ji kan shugaban ƙasa Umaru Sarajo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ma na taho ni ce jin ana ba labarin Buhari ya rasu, ya yi lisfa. To, ba mu da abin da za mu iya cewa illa mu ce Allah ya yi ɗansa, Allah ya mishi rahama. Allah ya ji kansa ba gafara. Alhamdulillah. Abinda fatan da za yi shiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So yanzu ba da daɗewa ba ina buɗe data sai na karo da wannan mummunan labari na rasuwar tsohon shugaban ƙasa Firistan Muhammadu Buhari. Gaskiya lokacin da na ga wannan labari na ji babu daɗi a raina, a ce rashi na irin wannan babban mutum mai daraja wanda ya kasance shugaban ƙasa na tarayyar Najeriya. Na ji babu daɗi kuma na kasance cikin jimami, wanda har yanzu cikin jimami nake na wannan rasuwa ta shi Firistan Muhammadu Buhari. Zan rinka tuna Firistan Muhammadu Buhari da wasu ayyuka da ya na alkhairi, wanda ya yaƙi da cin hanci da rashawa. Sannan mu a nan level ɗin jihar Katsina akwai ayyuka da dama wanda aka yi, kama daga Federal Polytechnic a Daura, da Federal University of Transportation Daura, da Federal University of Sciences of Funtuwa, wanda da a lokacin Firistan Muhammadu Buhari aka kawo wannan ayyukan alkhairi a jihar Katsina. Ina tuna shi da irin waɗannan ayyukan, kuma ni personally na yafe wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, in ma ina da haƙƙi a kan shi, in ma da laifin da ya man, na yafe mashi. Kuma ina addu'a Allah Ubangiji ya ji kanshi da rahama, Allah gafarta mashi kurakuran shi tare da iyayenmu baki ɗaya. Wallahi yanzu na ga wannan labari a kafar sadarwa ta zamani a hannun ɗin mai magana da yawun shugaban ƙasa bayan. Babu abin da za mu ce a matsayin mu na musulmi sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kurakuran shi, ya duba ayyukan shi na kirki, ya ba shi aljanna firdausi tare da iyamu gabaki daya. Hakikanin gaskiya a arewacin Najeriya mun yi rashi ba karami ba, musamman ganin shi tsohon shugaban ƙasa wanda ya zo da abubuwa da dama waɗanda kila ɗan arewa ba zai ga amfanin su ba sai nan gaba.